Rahama ba sa abubuwa da yake jawo cece kuce take yi ba. Shi na riga na yarda da abu guda ɗaya, babu abin da za ka yi ba a yi maganin shi ba. Sannan kuma kowane mutum yana da yanda yake. Akwai jama'a da dama da suke yin abu da ya fi nawa, kuma a cikinmu suke. Amma kuma ba ma kajin ana maganansu saboda me, saboda kowa da yanda ya zo, kowa da irin yanda shi nashi mai ake cewa star din nashi yake tafiya. Wani nuna yatsa kawai zai zama abin magana, wani ko zai yi mari ya yi duk abin da ya ga dama, ba zai zama abin magana. To su gayyace ni akan me ya faru. Yanda kowa yake jin haushi akan abin nan da ya faru, ina jin nafi kowa bakin ciki da haushi. Dalili kuwa saboda yawancin mutane sun zo suna ta